baka abana na ya kalifa mun taka eh haka ne la baka baka marka abana na ya kalifa mun taka eh haka ne da faruko na fara eh haka ne karshe ki zo ki tsara eh haka ne batini ki daura eh haka ne zahirin da bara eh haka ne kun fa ya kunu ilahi na rabu kai kake a kowanne tira salati da dawa abban fati sahabu ahlil baiti kasadana na fati sa imamu na shakidjani shehu barahma shehu kamilu ne kutubul makatumi eh haka ne samiya da sami eh haka ne alkin tofa arami eh haka ne kafa asata kalmi eh haka ne sai da kai muradi komai ma in akwai ka to alkairi ne la bai ka ba kamar ka abana na ya kalifa mun taka eh haka ne sani na rayuwar mu ruhi wa jasadin mu barhama ne gwanin mu namun dai ne namu haƙiƙar haƙiƙe haƙiƙar mu komai da komai shehun ne labaika kamilin mu eh haka ne uban mu arzikin mu eh haka ne cilan rayuwar mu eh haka ne jalabi da fa'in mu eh haka ne sai da kai murado abba abba a so abi ka wannan fardi ne dole in taka burki in gaida yar saraki mai bani duka dauki in zaraba ka barki lamarin ki sai dai ko shehu ni sa'uwar rijal ɗaya naki ne la bai ka ba kamar ka abana na ya kalifa mun taka eh haka ne assalamu alaikum eh haka ne dangi na zo gare ku eh haka ne ku buɗe kunnuwanku eh haka ne zance ne za na ba ku eh haka ne akan abana na fatimatu alkalifa babban sirri ne kalifa ba kamar sa wallahi ba irin sa buya da zahirin sa sirrin haƙiƙanin sa in shehu kamili ne ai da gani biri yayi kama da mutum haka ne zaki da na zaki eh haka ne ka ja mu je saraki eh haka ne dole kan wata naki eh haka ne gaban ka ba araki eh haka ne kowa ya zo zai samu agun ka babu babu kwarai haka ne la bai ka ba kamar ka abana na ya kalifa mun taka eh haka ne mai yau da gobe kai ne a so kalamuni ne abika arziki ne a ganka ko rabo ne kusanci tabbas hijabi ne kaka amma a newa ake ne kalifa tanadinku eh haka ne gami da arzikinku eh haka ne duniya isiminku eh haka ne lahira tarakinku eh haka ne rahmanu ne ku ya rahimu wanda duk su ya zama ne kalifa jarumi ne sannan ko adali ne a so shi wajibi ne mai kin sa munkiri ne in ko azatin sa kai duba zaka san fana in sa in yas ne la bai ka ba kamar ka abana na ya kalifa mun taka eh haka ne wayoni wayoni eh haka ne wayoni wayoni eh haka ne muradu na yi rauni eh haka ne ai agaji gare ni eh haka ne tutar soyayyar ku ce ta yi kadan so nake ku karin in mutum ne rai da rayuwata gangar jiki da fata a kanka na kurmanta wallahi na makanta su mun bukumun umuyun ne ni a kanka lifa na mutum ne fatan da na yi wa kaina eh haka ne ruhi wa jasadina eh haka ne ya zam dare da rana eh haka ne kai ne a zahirina eh haka ne
sannan a bani ni na da an ganni a ganka kai fadin shafta milin ne ya kai ka ba kamar ka a bana na ya kalifa mun ta kai haka ne so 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 ni ba abun da zan so dun banda ku abun so to babu wanda zan so ya muradu na ya sirri na ya aba zaitun akai nake ne sirrin qulhu wallahu ya kane jirigi na nuru ya kane kai nake wa madahu ya kane masanin ilahu ya kane allahu samadu lam yalid wa lam yulad ne ya farin masoyi mai son ka bai bulayi buhun kasa da nauyi ya rotsa ya alayi cikin gari mazaunar awakai ne kai cikin dawako zaki ne ya kai ka wa kamar ka a bana na ya kalifa mun ta kai haka ne dan matko za na huta alhamdu wanda yayi ta ka kara ban fahimta majazubta gabinta zara kamili ya maulati wankun fa ya kunjar mai na kunne